Assalamu alaikum warahmatullahi. Yau na kawo muku wani bidiyo insha Allah inda a ciki zan nuna muku yadda zaka ɗora ma wayar Samsung file ba tare da ka samu wata matsala ba. Mafi yawan wayoyi ko ince kusan kowace waya akwai ƙa'idodin da ya kamata ka bi kamin ka ɗauko mata file da kuma wajen ɗora shi. Kuma wayar Samsung ta ɗan bambanta da sauran wayoyi irin su Tecno, Infinix da Itel da sauransu. Da haka wani lokaci rashin la'akari da wannan matsaloli shi ke sa sai ka ga mutum ya ɗauko file ya ɗora ma Samsung sai ga an waye gari ta tashi da matsalar ko network ko kuma kiran baya yi yadda ake so, ko kuma za ka ga dai abun nan rezon nata network ɗinta yana zuwa yana dawowa kenan. Wannan matsaloli ne insha Allah wanda zan duba cikin wannan bidiyo, saboda mafi yawan lokuta za ka ga mutane suna taɓo ni kan sun ɗora ma file gashi amman tunda aka ɗora mata ba ta da wannan matsala amma kafin a ɗora mata, amma bayan ɗora mata gashi yanzu ta zo da matsalar ba ta kira ko kuma babu IMEI number da sauransu haka. Don haka abubuwan da ya kamata ka fara yi shine idan na ɗauki misali yanzu da wayar Tecno Infinix wannan kuna gani, Infinix 657 ce, kun ga abun nan ɗinta build number ɗinta gashi nan, na ake duba numero de build na kowace abun nan kenan. Infinix, Tecno, Itel duka na ake diba su, na ake la'akari da su. Daga wannan V ɗin lambobinsu na baya za ka ga wani lokaci suna kai lamba 4, wani lokaci kuma bakin lamba 3 suke tsayawa. Wannan kuma niveau sécurité ne 2022 troisième mois le 27. Wannan V ɗin nan abinda bayan su ne ake cema build number, su ne build number, su ne za ka la'akari da su ko da za ka ɗauko ma kowace waya Tecno, Infinix, Itel file kenan. Wannan shi ne, amma bambancin da ke akwai da wayoyin Samsung da kuma su Itel da Infinix shi ne, na farko wannan ake cema bayan wannan build number ɗin su na Samsung ɗin suna da bambanci. Kaga nan za ka ga sunan waya ne maimakon ka fara ganin niveau sécurité ɗinta, sai kuma wannan abin da ake cema binary number, numero binaire kenan na bit na kowace Samsung, wanda a nan ne ake auna ƙarfin security ɗin Samsung. Misali kaga wannan A02 ce, to tunda ka ga binaire 2 ɗin nan tana ɗan sauƙi aiki musamman idan aka kwatanta da sauran wayoyi wanda binary 3, 4, 5 har ma abin da ya sama, za ka iya samun ma har zuwa abin ga binary 8 duka za ka suna ɗan wahalar aiki musamman ko da unlock tool ko kuma da sauran tools wanda ake aiki da su. Da haka abin da za ka fara aiki la'akari da shi idan za ka ɗauko ma wayar Samsung file za ka yi amfani da wannan, amma wannan su ne masu muhimmanci sosai bayan sunanta. Wannan lambobin guda 4 zawwa na 5, wannan lambar 2 kowace Samsung idan ka duba za ka ga binary number ɗinta shine wannan guda abin nan lamba ko 2 ko 1 ko 2 ko 3 ko kuma abin da ya haka sama. Bayan ka dibi wannan ka ajiye shi cikin ƙwaƙwalwar ko kuma ka nemi inda za ka rubuta shi kenan, ka san bit number ɗin da za ka ɗauko na Samsung. Bayan nan za ka zo ka saka ta download mode, tunda kun san kowace Samsung a download mode ake saka ta idan za a ɗora mata file kenan. Yanzu idan na koma kan kwamfuta ta, na ɗan yi mata read and put ta cikin download mode, bari ku gani yadda information ɗin daga kaya kamar yadda nuna muku gashi A022 FXX UJAEFA da su kun ga shi ne ke akai. Bayan nan kuma abin da ake da matuƙar muhimmanci sosai, yanzu na je can inda zan ɗauko file ɗin gashi kuna gani cikin sam FWA ne, sam Bluetooth cikin shi mafi yawa dai suna da abin nan file masu kyau sosai, ba su cika samun matsala ba gaskiya, sai dai in daga wajen ɗora ne ka samu matsala ko kuma wajen zaɓin wanda za ka ɗauko, wanda za ka ɗora ma wayar Samsung ɗin. Bayan shi akwai sam mobile, shi ma suna da file na Samsung masu kyau. Yanzu kuma na zo gashi na ɗauko abin nan sunan nata gashi nan za ka iya sa sunan Samsung ɗin da ke son ka ɗauko ma file, za ta gwado masu ga sunan kusan kowace ƙasa gashi nan ga information ɗinsu ga sunan kowace tana ba da information. Yanzu ina ake samun matsala musamman wajen matsalar network inda take zawa. Bayan ka duba, yanzu idan ka duba nan kun gashi nan ta ce sunan wayar ne gashi nan, device information gashi nan suna, sai kuma CSC da kuma version da kuma bit shine wannan binary number ɗin da nake magana kenan. Bayan ka la'akari da shi binary number, abin da za ka la'akari da shi shine nan abin da ake cewa CSC wannan shi ne mai matuƙar muhimmanci, shi ne mafi yawa idan ka samu kuskure a nan za ka ga in ka ɗora ma wayar Samsung
file za ta zo da matsalar rezo ko kuma matsalar IMEI ɗin ma da gaba ɗaya su goge. Saboda nan ne wannan abun nan country specific code, kowace ƙasa tana da nata abun nan specific code, wato lambobin da na network su ne wanda suka dace da kowace ƙasa, haka su tsarin kamfanin Samsung suke. Misali yanzu na zo na saka sunan wadda nake son in ɗauko file ɗinta gashi nan A02. Kun ga a can me na gani, bari mu koma bisa unlock tool inda na read info. Kun ga idan kai read info ko da unlock tool ne ko kuma da something ne kai me ake cewa read info, za ka ga ta baka information ɗin har da wanga ɓangaren gashi nan na CSC. CSC ɗin nan gashi nan kaga ta nuno ma ACL. Da haka me ya kamata ka yi idan ka je wajen bayan kai la'akari da bit number da kuma binary number, za ka zo kenan ɓangaren inda ta baka information ɗin sai ka zaɓi na abun nan code, country code ɗin da ta nuno ma, wato lambobin gashi nan code. Yanzu can na ga ACL Ghana kenan, zan ɗauke shi. Misali idan na ɗauke shi kun ga za ta nuno min su ga sunan suna da yawa, ina zuwa ba ta nuno ba tukunna, na jira ta. Ok, kun gashi nan ta nuno min su ko cikin abun nan code number, country code number ɗin ga sunan da dama, suna ɗan yawa, sai ka zaɓi wanda ya dace da model ɗin wayarka sai ka ɗora. Matuƙar aka samu kuskure wannan aka yi katari ka ɗora ma wadda ba CSC ɗinta ba ne, to akwai buƙatar dole sai ka yi amfani da tool da ake ce ma global gashi nan global unlocker, ko kuma gashi kuna ganin shi, ko global unlocker ko kuma wani griffin unlocker ko kuma dai irin Chimera tool wanda zaka amfani da su ka yi mata gyaran network. Idan ba haka nan ba za ta taɓa yi ma aiki yadda ke so ba, ko da ka ba customer ka ita zai dawo ma ita ce ma yana tura kira baya tahiya. Da haka abin da ya kamata ka yi la'akari da shi sosai idan har za ka ɗauko ma waya Samsung file kamun ka fara ɗora mata file. Bayan ka yi la'akari da wannan abubuwa, misali bari in ɗan ja inda tau take. Gaba. Ok, kun ga misali idan na ɗauki model ɗin tau gashi nan. Kun gashi nan. IF ɗin nan kun gashi nan. Shi ne wannan na biyu. Misali idan zan ɗauko shi kawai zan zo in yi inda na bisa gare shi gashi nan. Kun gashi nan ta buɗe min inda zan zo in ɗauko, kawai abin da zan yi nan zan danna ɗaya daga cikin wannan links ɗin ne da ta nuno min. A nan abin da ni dai ɓangare na fi amfani da shi, wannan ɗin jan nan da kuke gani, download something ya saba, na fi amfani da shi. Kana dannawa za ka ta kai ka wajen download automatically ya shiga. Wannan kenan wajen ɗauko file. Bayan ka ɗauko file ɗin Samsung suna zuwa wani lokaci combination files ake ce musu, suna zuwa guda 4 ko kuma guda 5 mafi yawan lokuta. Da haka ba gaba ɗaya suke zuwa ba, kamar irin yadda suke zuwa pack file na SPD ko kuma bin file na MTK. Da haka bayan ka ɗauko su, ga yadda za su zo nan. Bayan ka ɗauko su ka extract ɗin su, ka ga yadda za su zauwa a cikin file ɗin gashi nan, kaga har guda 6. Amma waɗannan guda 4 su ne kawai masu muhimmanci, su ne kawai za ka ɗora wa wajen ɗora file ɗin, wajen su ne za ka shigar da su. Yanzu bari mu je. Zan saka wayar download mode in fara ɗora mata file ɗin, za ku ga yadda yake tafiya insha Allah. Na gaya muku yadda ake saka wayar Samsung download mode. Za ka ranne madannin kunnawa da na volume, kana danne su haka za ka tashi kamar hanyar shiga download mode, sai ka ƙara danna madanni na sama na ƙara volume kenan za ta shiga. Amma saboda kasancewa ba mamaki ita wannan ba ta shiga haka da ban gwada ba, da haka abin da zan yi kawai zan danne madannan guda 2 ne, na ƙara volume da na ragewa, kawai sai in jona ta sai in ga abin da za ta yi. Ok, kun gashi automatic ta shiga hanyar shiga download mode, amma ta ce in yi abin nan volume up to continue. Ok, kun ga automatically yanzu ta shiga
a download mode. Abin da zan yi kawai sai in dawo in ci gaba da aiki na. Zan dawo in buɗe Sam Firmware 2 in gashi nan ta zo min Samsung USB modem gashi nan. Bala yanzu abin da ya saura kawai nan shine zan je in buɗe wancan file ɗina wanda na ɗauko na extracting ɗinsu. Zan zo kun ga kamar yadda yake rubuce cikin file ɗin ga sanan jere, haka nan ma cikin Sam Firmware 2 ɗin gashi nan wannan AP gashi PL gashi CP CSC haka NCDate. Na haka yadda ka gansu na haka zaka saka kowannensu. Na haka zan zo in saka PL sai in shiga file ɗin. Na san PL na shiga kenan zan wuce na yake gashi. Zan so in yi PL in yi open. Na saka PL sai in dawo kuma in yi AP. Na saka AP application kenan sai in yi open saka AP. Wannan shine system information, shine za ka yi la'akari shi, shine system information ɗin system ɗin gaba daya mai kula da application. Dan haka na saka guda biyu sauran guda wannan CP sai in shigar da shi ma in yi open CP go. Okay, na shigar da CP in sai in dawo in yi CSC shi ma in shigar da shi. Okay, kun ga yanzu haka bani buƙatar wannan data ɗin nan sai na saka shi. Kawai wannan guda huɗun su ne ke da muhimmanci, su ne ake buƙatar. Wani lokaci ba mamaki shi yasa musamman idan za ka ɗora ma waya file in ma Tecno ce, Infinix ce, Samsung ce, akwai buƙatar idan ka zo ka yi read and forward ɗinta ka ɗauki ko da hoto ne ka ajiye, saboda idan wata matsala ta faru daga baya ka tambayi wani wanda kake tunanin ko ya ɗan ɗara ka cikin sani cikin harka aikin, zai iya tambayar ka menene matsalar, ina ka faro aikin, kaga za ka nuna masa hoton, ta nan zai iya ganin bayanan da zai iya taimaka ma. Idan akwai abin da baka sa daidai ba zai ce ma ga abin da ya kamata a gyara cikinta, saboda akwai hanyoyin da shi wannan CSC din ana gyaran shi, ana iya canza shi ma. Ana iya canza, misali kun ga na Ghana ne, ina iya canza mishi misali in CSC na wata ƙasar kamar irin China ko Japan ko kuma India haka suna ɗan matsalar abin nan network lock suna da code rezo, ina son in cire shi, ni ga abin nan ɗin CSC ɗin sai yana da ƙarfi sosai, ina iya in canza ma shi. Amma gaskiya bai cika tafiya kan manyan wayoyin Samsung ba, sai irin ƙananun Samsung wanda suka yi abin nan ƙwarai ba a iya canza musu CSC code. Okay, bayan na shigar da abin nan application ɗina gaba ɗaya guda huɗu, yanzu abin zan zo in yi kawai shine zan danna wannan flash ɗin. Deja dai na saka Samsung ita ga ta nan MTP Samsung. Da haka abin zan yi kawai zan fara ne gashi nan kun ga tana tafiya yana ta flash step by step. Sai kun yi haƙuri fa abin nan hanyar ta mai ta dauko jama'a sai abin nan, amma insha Allah zan yi ƙoƙari dai dan gyara abin nan don audio ya kasance dai komai yana shiga cikin abin da nake faɗa don kuma aikin yana ɗauka insha Allah. Samsung ɗora mata file kusan yana da wahala, amma kusan yana da sauƙi idan aka kwatanta ma da na sauran wayoyi. Idan har ka bi wannan hanyoyin mataki to gaskiya baya da matsala, bai cika ba da matsala ba. Amma yanda ake samun matsala wajen ɗauko file ne, sai ga mutum ya ɗauko file wanda ba shi ba, ko kuma shi da ya ga sunan file ɗin kawai sai ya ɗauko, baya la'akari da wannan abin nan code number da sauransu, da shi ke kawo irin wannan matsala, ko kuma ga abin nan ya koma NG status da sauransu haka. Okay, zan ɗan tsaye da bidiyon saboda kaga zai ɗan ja lokaci, yana ɗan jan lokaci, don haka ina kuɗe in naga ya ɗan ja lokaci.
ya fara sauri hakan na nuna cewa kenan ya kusan karasa aikin, ta kusan ƙara ɗora shi gashi nan. Ok, kun ga ta ce flight successful, gashi nan ya ta mutu za ta tashi, bari mu gani. Za ta ɗan jima kamun ta tashi ko kuma za ta ɗan ɗauki lokaci kamun dai ta yi da buɗewa, amma kamun nan za ta yi deleting ɗin memory ɗinta da komai za ta saita. To wannan shine a taƙaice abinda yadda za ka bi ka ɗora ma Samsung file ba tare da ka samu matsalar network ba ko kuma ta matsala ta system ɗinta. Shi ne. Assalamu alaikum.